صاحب الرسالة صلوا عليك يا منحمدنا يا صاحب الرسالة صلوا عليك يا منحمدنا يا صاحب الرسالة صلوا عليك يا منحمدنا الناس كوبنجينا وندي يودري رانا yarda ka bani da fa'i ka bani talabin zubo yabona zan waje kashi full qurabi ta tilli su munhaminna taimako dai da za ku imin Allah a dauke jalala ya sahibar risala sallu alayka ya munhaminna kullum ko salati ga annabin da ke yaya kunci wanda zuwai batula islamiya akan rasulu ta na bacci tare na al-mustafa ta so da hata shakar muci kaunar ka sahibal burhani a wurin mu ta zamfarilla ya sahibar risala sallu alayka ya munhaminna assalamu alayki mashhuda ya muhsina ya hasina assalamu alayki tajul izzi ya bintu nabina ya ummul imrar rashidi dan isra nabina kice da ni ka daina kuka ya wasila wasalar wasila ya sahibar risala sallu alayka ya munhaminna yau gaisuwa ce nake miƙo harazumi malamina har da salon shigar bambadanci yau nake gaida shugabana yau ba kowa gabanka ni mutulla jinin jikina da masu kore talauci da dutsiya da tsatsar jihala sahibar risala sallu alayka ya munhaminna shigo ni gidanka rasulullahi da salo na kuka mutsin sanka ne ke tsumani sai in ji kamar zan yi hauka numfashin yana gudana yana yana da sauka share hawayen marar gatan nan da ku ji tausayina sahibar risala sallu alayka ya munhaminna wayyo na Allah na shawya cikin babu dadi kuma ga zuciya na asusun son ka son yana ƙara fadi na biyo ayarin masoyanka zamo cikakken siyudi kunan da famin ka bani son ka komai da zuciya ta jamila sahibar risala sallu alayka ya munhaminna ni dai ka karbu uzuri na ya rasul indai da hali suka fito ka zo ka raira kasida ta wa mun baka fili zan fito in raira kasida rana baharin ce ma dawili ka kiran ka zo sharif zauna kuma yarda ni mai kamala sahibar risala sallu alayka ya munhaminna ya sahibal bayani yau bayani nake zubarwa ya sahibal karamati ga hawaye yana fitowa kuma ga maganganun baki na nan na kasa karkarewa shafe damuwar ma'aikin Allah mai cikakkar risala sahibar risala sallu alayka ya munhaminna ni dai kaban ya rasulallah dan harazimi ibnu sali kai man irin mu'jizarka ka jijjiga ni inda na rauni in har da kalli rauninka na babu mai razanani sai ku bani jalabi ka ban nasararka na hatara gwanja wala sahibar risala sallu alayka ya munhaminna tama complaining ya rasulallahi kaji sai ka kiran a taro na arfa ko ka kiran a taro na hajji zan fito ce na
ina son ka har jinin jikina da hanji don tsarkin jikin batula ka so ni da hanai marisala ya sahibar risala sallu alaika ya muhammadna yau godiya nake wa Allah na dawo da kwarin jikina shugaba ya amshiro wanda nake ya ji dukkan batuna kuma yace min yi maka dan shi ka harazumi rasuluna tana har yace mun baka soyayya ji wanda ya zo da sallah ya sahibar risala sallu alaika ya muhammadna assalamu alaika zuljudi assalamu alaika hadi assalamu alaika zan jamili alkifaya tusidi assalamu alaika ainur rahmati ana mahmudi agisni khairul anham man jaa bi ainir risala ya sahibar risala sallu alaika ya muhammadna anan zada hutsa na kare dukannin yabona me gaida ku sidine es indararo masu jin yabona muridin shekila harazumi wasu sun sanni ikiwana ku da yaushe addu'ar kunna jin ta harabarin jikina ya ahbaban nabawiyya تستمعون هذه النشيدة النبوية بلساني الشريف سعيد سليمان الهرازمي اندررو حتى درات مولانا سيدي علي الهرازمي هوسا كانوا رضي الله تعالى عنه وارضاه عنا بآمين والجوالات نمبر 070 3183 7455 والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السيد الشريف اندررو Sound Studio Jos.